أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. ka gama da nisa'i kenan to Allah shi kara albarka. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. amma ba'du. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atal muslimin. ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mahalicin halitta mai kowa mai komi wanda ya kadari rayuwar mai kawo ta yau 2 ga watan 3 na musulunci, watan Rabiul Awwal, bayan hijirar sayyidul wara Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, bana shekara 1445. yau muna ranar ban sani ba yan boko suna ina 17 ga watan 9 ko watan 10 kai kace a watan 9 2023 haka masu faɗi suke faɗi. to alhamdulillah, wannan kawai yana ƙara mana imani. ku duba kwanakin wata kawai gashi muna abin nan. shine Allah ya ce da alƙur'ani ya zamo daga mutane ne wallahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu alƙur'ani da sabani da yawa. amma da yake daga Allah ne shi kadai, kowa ya tashi zai ja alkur'ani, in ayar da ya ja dan uwansa ya zo ita zai ja sai ka ji iri daya, ba mai kawo wawun gurin fa'un, ba mai kawo sadun gurin sadi, ba mai kawo sinin gurin shinin, ba mai kawo kafin gurin ba'un, ba mai kawo kafin gurin dadin. wannan tsarewa da Allah ya alqur'ani ya kai inda ya kai. to alhamdulillah, a Sheikh Muhammad Sani Hajingir ya jagoranto mu. Bahaushe yakan yi wata magana yana cewa uban gayya uban tafiya. to malam muna taya kamar na da waɗannan hamshakan malamai da suke ƙarƙashin jagorancinka
kake jansu zuwa ga alkhairi, mu kuma almajiranku muke saurarawa, muke ta ƙaruwa safiya da maraice. Muna fatar Allah shi karɓa muku. Addinin musulunci addini ne na Allah, ba addini ne na ƙarya ko na almara ko na bin san rai ko na bin san zuciya ba. Kowane abu yana nan tsara, Allah ya tsara shi. Yanzu jama'a, wallahi za mu ƙara ganewa da rashin lafiya da lafiya ɗin, da rayuwar da mutuwar da samun da rashin da dariyar da kukan, ai don Allah ne madaukakin sarki ya halicci waɗannan abubuwa. Allah ya riga ya gaya mana cikin alƙur'anul karim, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa amlil insani ma tamanna, amlil insani ma tamanna, falillahi al-akhiratu wal-ula. Allahu akbar, Allahu akbar. Amlil insani, kogo yana yiwuwa ne ga mutum, ma tamanna, abin da mutum yake buri zai samu, sai abin da Allah ya ga dama. In sanka ya dace da san Allah sai ka samu, in sanka bai dace haka Allah yake so ba za ka samu ba. Hadithul qudsi Allah cewa ana uridu an turidu ibn adam wa ma yakunu illa ma urid. Dan adam kana da nufi irin naka, ni ma ina da nufi irin nau, inji Allah, amma ba abin da ke tabbata sai nufi na. Ya jama'a, Allah ya ƙara mana imani, mu sani babu mai rayarwa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai badawa sai Allah. Hatta dariya Allah shine adhaka, kuma Allah shine wa abaka. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Allah shine adhaka, yake dariyantar a farahahu, ya sanya farin ciki cikin zuciyar wanda yake so. In ya wayi gari bai da ko kwabo, babu a gida, babu a aljihunsa, babu a hannunsa, to wannan mutum in Allah ya ga dama sai ya sanya masa far'a da nishadi da jin daɗi, kai ka ce yana da miliyoyin kuɗi. Allah ne ke sanya farin ciki. Allah ka sanya mana farin ciki. Allah ka ciyar da ƙungiyar izala gaba, ka ƙara mata albarka, ka ƙara mata daraja, ka taimaki jagoranta da mataimakinsa. Allah ka ƙara musu albarka. Kuma Allah shine wa abaka, shi yake sanya kuka ga wanda Allah ya ga dama ya sanya shi kuka. Allah ka sauke mana bakin ciki, Allah ka ba mu farin ciki. Don haka 'yan uwa musulmi, ku lura da ayoyin alkur'ani da kyau. In Allah ya zo zai yi magana akan masu imani, yana faɗin magana da ƙarfi ƙwarai, domin imani ba kaya ne na sayarwa a kasuwa ba, ba mai kuɗin sayan imani. Dubu wannan aya da Allah ke cewa inna Allah ashtara minal mu'minina, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injil والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. الله شكرا ما البركة. جماعة المسلمين muminai, to ga sako daga Allah.
wanda duk ya yadda Allah ne ya halicce shi ya daga hannu. To sai Allah ya ce inna Allah lalle ne Allah ishtara ya saya minal mu'minina daga mu'minai mazansu da matansu. Allah ya sayi anfusahum kan Allah ya saye ka kai. Wa ya sayar? Ni dai na sayar. Wa amwalahum da dukiyoyinsu, abinda kuka mallaka na kudi Allah ya saya. Jama'a, ƙa'idar ciniki in ka samu bai ai sai an samu abin saye. Ku ce ɗaya da mai sayarwa da mai saye. In ba waɗannan abubuwa uku za a kira abin ciniki? To yanzu ga mu ne kayan sayarwa. Wane ne mai sayan? Allah. Waye mai sayarwa? Mu. Kun yadda kun sayarwa Allah kanku? Kun yadda kun sayarwa Allah dukiyoyinku? To inda gaske ne duk lokacin da aka ce ku bada dan Allah ku bada. Kai kaje ka sayarwa Allah dukiyarka. Kai kaje ka sayarwa Allah da kanka. Dan ga in malam ya kira mu wa'azi yace mu tafi Nijar mu tafi. Mu tafi Sokoto mu tafi. Mu tafi Ghana mu tafi. Mu tafi Saudiya mu tafi. Mu tafi Borno mu tafi. Mu tafi Adamawa mu tafi. Duk inda malam yaje mu tafi to mun sai da kanmu. Wanda bai sayar ba ya zauna gida. Ka sayar? Kun sayar? To sai je da dukiyoyinku. Ya jama'a, me kuka zuba wa motocinku kuka zo nan? Ruwa? Ƙasa? Ciyawa? Ganye? Me kuka zuba? Fetur? Da me kuka sayo fetur ɗin? To wannan kudin Allah ya saya. Kun sayar? To kar ku koma kuna cewa fetur ya yi tsada. Kuna fahimtar alkur'ani? Da Allah ku rabu da ni ba ta ni ake ba. Ka ce ka saida wa Allah dukiyarka, to kudin da ka sai fetur ba dukiya ba ce? To ka ce ka saida wa Allah, ya ka zo kake mana gunaguni, ya ka zo kake kunkune, ya ka zo kake maganganun banza, ya ka zo kake zubbara baki, ya ka zo kana cewa abu ya yi tsada. Wa ke sa wa tsada ta yi tsada? Wa ke sa arha ta yi arha? Wa ke ba da abin saye? Waye mamallaki? Waye ba a mallakar shi? Waye mai abin badawa? Waye wanda baya bukatar komi ga kowa? Waye wanda kowa ke bukata gare shi? To kun saida masa dukiyarku? Kun saida masa kanku? To sai ci gaba da bayani. Kaga yanzu mun samu abin saye, mun samu masu saidawa, mun samu mai saye shine Allah. To bi anna lahumul janna, to da me zai biya? Yaje bi anna lahumul janna, wanda ya saidawa Allah kansa Allah zai biya shi da aljanna. Wanda ya saidawa Allah dukiyarsa Allah zai biya shi da aljanna. Wa ke san aljanna? To ku sai da kanku ga Allah, ku daina maganganu marasa kyau. In tsada ta zo ku dubi kanku. Allah baya kawo tsada ba dalili. Ku nisanci shan giya, ku nisanci ƙarya, ku nisanci ha'inci, ku nisanci yaudara, ku nisanci cin amana, ku nisanci yaudara, ku zamo masu gaskiya, ku daina zina, ku daina luwaɗi, ku daina caca, ku daina shan ƙwaya. Ina matasa? Ina matasa? Ina matasa? Ku bar shan ƙwaya. Ina matasa? Ku yi bautar Allah ɗaya. Ina matasa? Ku kyautata wa mahaifanku. Ina matasa? Ku yi sallar asuba cikin jama'a. Ina matasa? Ku yi sallar azhar cikin jama'a. Ina matasa? Ku yi sallar la'asar cikin jama'a. Ina matasa? Ku yi sallar magariba cikin jama'a. Ina matasa? Ku
sallar isha cikin jama'a, ina matasa ku azumce Ramadana tare da musulmi, ina matasa ku fidda zakar dukiyarku, ina matasa ku yi alwala, ina matasa ku yi wanka, ina matasa ku nisanci ƙarya. Malam ya ce in kuka ansa in ce Allah ya muku albarka. Malam ya ce Allah saka muku da alkhairi. Allah ya sa Allah ya yarda da wannan ciniki da muka saida masa kanmu da dukiyoyinmu, kuma ya biya mu da aljanna firdausi. Allah ka ƙara wa gwamnatin jihar Bauchi albarka, ka ƙara wa garin Bauchi albarka, ka ƙara wa jihar Bauchi albarka, ka ƙara wa Najeriya albarka, ka ƙara wa Izala albarka, ka ƙara wa shugaban Izala albarka, ka ƙara wa mataimakin shugaban malamai albarka, ka ƙara wa shugaba na ƙasa albarka. Allah ya yi muku albarka, Allah ya yi muku albarka, Allah ya tsare mamuku, Allah ya kiyaye mamuku, Allah shi ta'ala ka kai mu wa'azi na gaba.